gidan sarakai danga ka kai da martaba Allah ya baka yadda ga hannun ka dojiya saka lafiya sauna lafiya da mu yayye maka gane kamar ka danga dan ka ta girma ya nasu waka da Buroshi Mawaka kwamiya kwana Biki murna ne ake na ingata Health technology gwada babu mun yi bankwana Biki murna ne ake na ingata Health technology gwada babu mun yi bankwana Ashe ya yi waka ɗan iska Ashe rayuwar ga rayuwar ita na da gari Gashi na bayan tsoho ko wala su komai zamani waka ka ta yi daɗi yau Lamarin duniya ba san kowa da kwanci Na Buroshi Mawaka kuka nake Ɗan'uwa abokai su kuna masu ke Da wasu hasanai su kuma sun fake Amma an ta samari to sai kuwa sake Lamarin duniyar nan farko yana da ƙarshe Gashi nan a yanzu muke yin tashe lokacin da baya har semester mun yi inda tun da baya mun ci karatu sun goba a kan baya na shiga da wata mun yi wasu kaya sai Allah maka mu kake ga Allah san ba mu saki ayyayin mu alƙar da sun kai ga Allah san ba shi ya Allah roƙo muke ba nasara Allah har mu jijjige sun yi aiki wurin